ce halin koya gaskiya da niyyar cuta, da farfari tana so na ƙarshe sai ta yo garan cuta. Santa ya kama zuciya na kasa cire ta. Allah shi ya jarabce ni kuma shi za ya yaye mun santa. Wasu suna kira na mara aiki, wai mara aiki. Waɗansu sun kira ni da ɗan zaki, kai ɗan zaki. Wani abin yana ban mamaki, so tamkar yaƙi ne, yana da sauƙin farawa kuma yana da wahalar dakatarwa zuciya. So tamkar yaƙi ne, yana da sauƙin farawa kuma yana da wahalar dakatarwa zuciya. Nai miki tanadi na jin daɗi in mu kai aure, za na kai ki ƙasa gari da birni da ƙauye. Ba na so ki kuka masoyiya ta share hawaye, domin a tunani na ni da ke san babu tawaye. Yanzu kin bar ni to kin yi wa kanki, wayyo Allah, kuma wallahi kin ban mamaki, ban mamaki. Ni na ce Allah ya shirye ki. So tamkar yaƙi ne, yana da sauƙin farawa kuma yana da wahalar dakatarwa zuciya. So tamkar yaƙi ne, yana da sauƙin farawa kuma yana da wahalar dakatarwa zuciya. Kin yaudare ni kin ci amanar su a lokacin da sanki